Tha'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine harafin darasinmu na yau, kuma shine harafi na 4 cikin jerin harufan Larabci. Yanda ake karanta wannan harafi shine Tha'un. Wannan harafi yana daga cikin harufan da suka keɓanci Larabawa kaɗai. Ba mu da shi a cikin yaren Hausa, ballantana mu kawo muku misalinsa. Yanda ake furta wannan harafi shine akan haɗa harce da haƙorin sama sai a fito da iskansa. Mafi yawa sukan karanta shi da sa, alhali kuma ba sa ba ne. Shi sa, ma'ana tha'un. Ana haɗa harcin da haƙorin sama sai a fito da iska, sa'annan yake fitowa daidai. Matuƙar ka karanta shi da sinun ko sadun ko kuma sa ko s a Turanci, ba haka ake karanta shi ba. Kamar dai yadda muka muku bayani, haka ake karanta wannan harafi. Misalai da muka kawo muku kuma su ne a Larabci. Na farko, mun kawo misali na farko shine Thalithu. Kun ga ba za a ce Salisu ba, kamar yadda a Hausa muke kiran masu suna Thalithu da Salisu. Hakan kuskure ne matuƙa. Misali na biyu kuma shine Thamanun. Ba za ka ce Samanun ba, saboda tha'un shine ya zo a farkon wannan kalma. Wannan harafi ba shi da wahala kwata-kwata matuƙar ka fahimci bayanai da muka yi maka. Allah ya ƙara sauƙaƙe mana shi, ya ba mu ikon fahimtansa sosai, kuma ya ba mu ikon gyara kurakuranmu a karatu. Sai ɓangare na gaba shine ɓangaren koyon rubutu. Kamar yadda muka sanar da ku cewa wannan gida an tanade shi ne na musamman domin a koya mutum yadda zai iya rubuta harafin wannan darasi. Kamar yadda yanzu haka kuke kallo muke bibiyan wannan harafin da fensil namu, haka kai ma muke so ka bibi wannan harafi da fensil naka har ka cike wannan gida. Alhamdulillah, burinmu ya cika, domin a yanzu haka muna da yaƙinin cewa za ka iya rubuta harafin wannan darasi da kanka. Sakamakon a gida na farko an umarce ka ne da ka bibiyi wannan harafi da fensil. A yanzu kuma ana so ne ka rubuta harafin wannan darasi da kanka, ta yadda kake kallo a yanzu muke rubutawa. Haka muke so ka rubuta daga farkon wannan gida har ƙarshensa. Insha Allah wannan harafi ba shi da wahala ko kaɗan wajen rubutu, haka zalika ba shi da wahala wajen karatu. Allah ya albarkaci karatunmu. Domin samun PDF na koyon rubutun wannan darasi da sauransu, ku yi clicking na first comment namu ko kuma ku yi scanning na QR namu. Nan take za ku tsinci kanku cikin WhatsApp group na wannan makarantar. Idan wannan bidiyon ya fa'idantar, ku danna like, share domin wasu masu amfana. Ma'assalam.